Arkan, Arkan, sawi a Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umar kasar Niger musamman mawaka da ƴan wasan kwaikwayo ga dama ta samu daga babbar kungiyar nan taku ta mawaka da ƴan wasan kwaikwayo ta kasar Niger baki daya. Ita dai wannan shahararren kungiya mai suna Arkan Sauyi a Niger ta bude ma dukkanin mawakan Niger masu ruwan fasaha da basira da kuma ƴan wasan kwaikwayo da suke da hikimar nishadantar da al'umma ta hanyar wasan kwaikwayo. Ta bude gagarumar gasa daga ranar 22 ga wannan watan Afrilin 2024 da muke ciki har izuwa kwana 30 da hudu za ta ci gaba da karbar dukkanin mawakin da yake da ruwan fasaha da basira. Karin bayani a bangaren tantance mawaka guda 15 waɗanda suke cikin fadin Niger da ma sassan duniya bangarori daban-daban. Matukar mutun ya kasance dan Niger ne shi zai iya shiga wannan gasa. Sannan ana buƙatar wannan waka da kasance waka ce mai fadakar da al'umar kasar Niger dangane da zaman lafiya, kishin kasa da kuma haɗin kan kasar al'umar Niger baki daya. Kuma yanda ake shiga wannan gasa ana ciki farm ne da jikabiyar kacal. Kuma yanda ake ciki wannan farm, kana Niger ne baka Niger ne za a iya ciki maka farm, matukar zaka iya turo kudi daga duk inda kake a fadin Niger. Sannan daga ƙarshe wannan kungiya ta Arkan Sauyi a Niger idan ta saurari dukkanin waƙoƙin da al'umma suka yi za a tantance a zakulo mutum guda 15 wanda kungiyar Arkan Sauyi a Niger ita za ta dauki nauyin su daga duk inda suke a fadin Niger zuwa birnin Yamai da wurin kwanan su da abincin da za su ci har izuwa ranar da za su koma bayan kammala gasa. Arkan ce za ta dauki nauyi kuma bayan an ba wanda yi nasarar zama na farko lambar yabo da kyaututtuka da na biyu da na uku, Arkan Sauyi a Niger za ta kwashi wannan al'umma zuwa gaban mai girma gwamnatin jaha da kuma mai girma shugaban kasa General Abdulrahman Chani. Yadda ake so mawakin da ke buƙatar shiga wannan gasa ya kasance shine ana buƙatar mawaki ya kasance yayi wakar da bata wuce minti 3 zuwa 4 ba. Bayan haka ana buƙatar mawaki ya kasance ranar da za a gabatar da wannan gasa yayi shiga irin tamu ta gida ta gargajiya, watan karayo shigar turawa ko shigar da babu irin ta a fadin kasar Niger. Sannan ana buƙatar mawaki ya kasance yayi waka wanda take hada da irin kayan kada-kadan mu na gargajiya, misali kamar kidan duma, kidan kalangu, kidan kazagai, kidan kotso, garaya, kidan korai, kidan goge, kidan shantu, kai da duk irin kidodin da ake a Niger na gargajiya da duk irin harshen da mutum ya iya waka, matukar harshen Niger ne, to wannan gasa zai iya shigar ta. Idan mun koma bangaren ƴan wasan kwaikwayo kuwa yanda za a gudanar da daukar ƴan wasan kwaikwayo shine a kowace jaha za a dauko zakakurin dan wasan kwaikwayo guda ɗaya tak tare da shi da mutanen da zai zo da su waɗanda za su gudanar da wasan kwaikwayon da suka shirya, walau na zaman lafiya ne, walau na wayar da kai ne, walau na cusa mu al'umma kishin kasar Niger ne, zai zo da mutane 2 zuwa 3 kar ya wuce 4 dai daga tawagar da zai taho da ita. Shi ma hakan take, Arkan ce za ta dauki nauyin kudin motar su daga zuwa wurin gasa har izuwa komawa gidajen su. Ga mai neman ƙarin bayanin yanda wannan abubuwa za su kasance ga wanda bai fahimta ba, ga lambobin waya kamar haka: 9832230 6 ko kuma 9031 14 50 daidai. Arkan Sauyi na ma kowa maraba da zuwa ga duk wanda ya karbi goran gayyata. Sai kun zo.